gaskiyar magana ce, gaskiyar magana ce. Shugaban kowa rabbana gwani na rikewa, bani sirri dan shugaba abin dubawa. In yabawa shakkaulahi da shi na fakewa, ni da shi na fakewa. Ba mu ji ba mu gani akan kauban kowa, samfurin soyayya ga kai fa a yi tsayawa. Ta shugaba annabi kai fini ka nitsewa, tintini ka nitsewa. Lunguna sako ko ina fa ka yi nitsawa, ko zazzabo da hawa ba su saka juyawa. Jini na shakkin jani na annabi son kowa, na annabi son kowa. Ga maza sa nutsuwa abin dubawa, ga kiran Allah sha yabo da bai waigawa. Karnuka na ihu kururuwa fa ya wucewa, shi fa yayi wucewa. Duk maso shehu da ɗai ba za ya yi sata ba, gulma makirci hassada fa ba faira ba. Teku ce da faɗa ba hali na yan faira ba, ba halin faira ba. Mu fa faira hanyar ta san ba ma kauce ba, an jika an ba mu kuyo ba za ya iso ba. Riko da barhama mun yi kun faso ku matsewa, sai ku yi ta matewa. Kai ma mai kushe hassada da ma dai kyashi, gausiyai nisa ni san da ba ku iso shi. Mu da shi tun fa asal muke fa ba ma bar shi, daren muna fairar shi. Yan falafai ku ko ina gaida ku, ko ina kuke ni na yaba da soyayyar ku. Shehu ne da fa'i jallabi mu bar yan surku, sai mu bar yan surku. Ido abun kallo gadar tsare ta tsinke, ba sa faɗal alkai gaskiya sun take. Shehu shafe su kamar da maganin su magauta, maganin su magauta. Ƙarya kuke makiya ba ku ganin bayan mu, zage-zage da yarfan ku walla ba shi rage mu. Girman bola bai hana iska shawagi ba, mun rike tarbin mu. Ba ma rabo da salati lazimin maulan mu, mun rike faira rayuwar mu har mutuwar mu. Mu tashi tutar shatti ta ni kuma tsanin mu, na kwanta sai ku biyo mu. Mu fa zaɓin halara fa ya samo zaɓin mu, mu ƙara tsarkin ruhi kawai mu so junan mu. Mun rike sunnar gausu ba batun jazaba ba, ba batun jazaba ba. Shehu kai ne mai sai ya da faɗi mazara, shehu mai shehu abul futuhi ba shi gadara. Shehu gibiri maganin ka sai da mafa ya sara, shakka jali zancen kake saka shi ya dara. Shakara simi hausa wata yi makini na daura, shak na yan mota riko da kai ya ce fa dabara. Sanni maulana shakka jali baban faira, shehu dadu ga nugun ka karin fikira. Shadda suli kiran gausu aifa yanzu na fara, shehu jafar kai ne ka sa na karo damara. Sai ya dawo muhani ya banda kufa na tsara, mamato ta kamar gausu yan uwa fa mu lura. Abubakar ne an bato gunku na yi bara, jazallahu rabbun nasi kairan muhammada. Waya laita shiri ma'arumu li amada, ma'abba da kalkin lahi durran muhammadan. Wa akramuhu nafsan wa sihiran wa makida, wa hasanuhu kalkan wa kullikan wa mafiqan. Wa akramuhu qauman wa anda wa ajwada, wa adha
خيار خلق الله جسما وملبسا وأثيابه حيا وميتا وأبيدا وأرحام في الدنيا وأخرى وإنه شفيع الورى والكل للخوف والإدا وكل بريء قال نفسي وأمتي يقول ويدنو